Za ku ji cewa al'amura sun tsaya cik a Majalisar Wakilan Amurka bayan cire kakakin majalisar Kevin McCarthy. Ana ci gaba da gudanar da wani gagarumin aikin ceto a India bayan wata ambaliya ta yi awon gaba da sojoji sama da 20 a jihar Sikkim. A Najeriya ko kungiyar dattawan arewacin kasar ACF ta bayyana matsayinta game da tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnatin kasar da kuma 'yan kwadago. Ko da an ƙara ma'aikata kuɗi muna ga wannan ba shine zai zama mafita ba. Gwamnati ƙara zama ta zurfa tunani da ƙara kuma ɗaukar matakan da za a samu talaka ya samu sauki, sannan su kuma ƙungiyar kwadago su ma su sake nasu tunani su dubi abin da ya fi dacewa a yi maimakon wannan yajin aiki. To idan muka je jamhuriyar Nijar ko kungiyar farar hula ta M62 ta shigar da tsohon shugaban kasar Muhammad Bazoum ƙara a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. To ko me yayi zafi? Shekara 2014 Boko Haram suka mana sallama. Sannan shekara 2013 ya kawo mana turawa ba tare da ya shawarci 'yan ƙasa ba tare da al'umma sun sani ba. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai ku gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Al'amura sun tsaya cika Majalisar Wakilan Amurka bayan cire kakakin majalisar Kevin McCarthy da wasu gungun masu ra'ayin 'yan mazan jiya a jam'iyyarsa ta Republican suka yi. Wani ɗan majalisa Matt Gaetz ne ya gabatar da ƙudurin tsige shi saboda zarginsa da aiki da 'yan Democrats. Yanzu dai ya zamo kakakin majalisar wakilan ƙasar na farko a tarihi da aka taɓa tsigewa ta irin wannan hanya. Majalisar ta tafi hutu sai nan da mako guda za a kada ƙuri'a domin zaɓar sabon shugaba. Congressional Republicans are in disarray, having jettisoned the Wakilin BBC ya ce 'yan jam'iyyar ta Republican a majalisar sun shiga rudani saboda rashin sanin wanda zai maye gurbin wanda suka cire. Wannan dai ya kawo ƙarshen tsawon watannin da aka shafe ana ja'in ja tsakanin 'yan gani kashenin tsohon shugaban ƙasar wato Donald Trump da kuma masu matsakaicin ra'ayi a majalisar. Amurka ta ba da sanarwar sanya takunkumi a kan wasu mutane da kuma hukumomin China da dama da ke samarwa da rarraba wasu sinadarai da ake amfani da su wajen samar da maganin nan na fentanyl da ake amfani da shi wajen rage raɗaɗi. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta kuma sanar da tuhume-tuhume a kan wasu kamfanoni da ma'aikata da ke samar da sinadarai na ƙasar China. An yi imanin cewa fentanyl ya kashe dubban mutane a Amurka saboda yadda ake masa shan wuce ƙa'ida. Babban mai shigar da ƙara na Amurka Merrick Garland ya ce sun gano cewa ana sarrafa maganin ne a Mexico ta hanyar amfani da kayayyaki daga China kafin a yi safararsu cikin Amurka ta hanyar wasu 'yan kasuwa. Ana ci gaba da gudanar da wani gagarumin aikin ceto a India bayan da gagarumar ambaliya ta yi awon gaba da sojoji sama da 20 a jihar Sikkim. An ba da rahoton cewa motocin sojoji da dama sun nutse bayan da kogin Testa ya yi cikar kwari sakamakon ruwan sama marka-marka. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar ta fitar ta ce ambaliyar ta kuma yi barna a wasu sansanonin soji da ke kwarin Lachen. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla mutane 21 ne akalla mutane 21 da suka hada da ƙananan yara biyu ne suka mutu bayan da wata motar safa ta faɗo daga kan gada sannan ta kama da wuta a kusa da birnin Venice na ƙasar Italiya. Ministan cikin gida na Italiya Matteo Piantados ya ce bas ɗin mai amfani da gas na ɗauke da nau'in gas ɗin methane wanda ya sa gobarar ta bazu cikin sauri. Ya yi gargaɗin adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. We are told that the bus was carrying tourists, some of them Ukrainian and Wakilin German. BBC ya ce an faɗa mana cewa motar na ɗauke da 'yan yawon buɗe ido, wasu daga cikinsu 'yan Ukraine, wasu 'yan Jamus, kana akwai motocin aikin ceto da dama da ke aiki yayin da ake fargabar adadin waɗanda suka mutu da waɗanda suka samu rauni na iya ƙaruwa. Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta ce tana bin abubuwan da ke faruwa tare da yin jaji. A karan farko kungiyar ba da agaji ta ƙasa da ƙasa wato Red Cross ta wallafa wasu ƙa'idoji ga masu satar bayanan fararen hula da ke da hannu a yaƙe-yaƙe. Kungiyar da ke da alhakin sa ido da tabbatar da bin ƙa'idojin yaƙi a duniya ta ce tun bayan da Rasha ta fara mamaya a Ukraine, an samu ƙaruwar da ba a taɓa samun irin ta ba ta shiga ƙungiyoyin masu kutse da sunan kishin ƙasa. Cikin dokokin takwas har da na hana kai hare-hare akan asibitoci da satar bayanan da ka iya jefa rayukan jama'a cikin haɗari
da kuma barazanar haifar da ta'addanci a tsakanin fararen hula. Sai dai wasu ƙungiyoyin masu kutsen a intanet sun shaidawa BBC cewa za su yi kunnen ƙashi da waɗannan dokoki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni kamar yadda wataƙila aka ji tun a labaran duniyar al'amura sun tsaya cika majalisar dokokin Amurka bayan cire kakakin majalisar Kevin McCarthy da wasu gungun masu ra'ayin 'yan mazan jiya a jam'iyyarsa ta Republican suka yi. Wani ɗan majalisa Matt Gaetz ne gabatar da ƙudurin tsige shin saboda zarginsa da aiki da 'yan Democrats. Yanzu ya zamo kakakin majalisar wakilan ƙasar na farko a tarihi da aka taɓa tsigewa ta irin wannan hanya. Garhutun da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana. Tsayawar majalisar CIC ya ɗaukaka muryar marasa rinjaye da ke da ra'ayin 'yan mazan jiya sama da ta sauran 'yan jam'iyyar Republican. Matashin ɗan majalisa Matt Gaetz wanda ya ja ragamar tsige Kevin McCarthy ya sha yin suka kan gazawarsa wajen aiwatar da manufofi masu tsauri wajen kashe-kashen kuɗaɗe da suka yi daidai da ra'ayinsu. Wata yarjejeniya da aka cimma a ƙarshen mako da taimakawar 'yan Democrat ta sakin kuɗaɗen harkokin gwamnati ce ta angiza wannan lamari. Sai dai 'yan Democrat ba su yi zaɓe ta yadda zai taimakawa Mr. McCarthy ba ya tsallake wannan tawaye. Ba su amince da shi ba suna cewa ba zai iya yin shugabanci ba. Ba wanda zai iya cewa ga wanda zai ci gaba da jan ragamar ɓangaren 'yan jam'iyyar Republican da suka samu koma baya. Amma majalisar za ta tsaya da aikinta baki ɗaya har sai an zaɓi sabon kakaki. Da take tattaunawa da 'yan jarida wata 'yar majalisar Republican ya yi tur da hamɓarar da kakakin da aka yi. It's devastating for a conference. I mean, 98% of the conference was with ta ce abin tashin hankali ne ga majalisar ganin cewa kashi 98 na tare da kakakin ya yi aikinsa mai kyau bai cancanci haka ba wannan rashin adalci ne. Kemba ɗaya ne daga cikin 'yan jam'iyyar Republican 8 da suka zaɓa a cire McCarthy ya kuma yi wa BBC bayani kan matakin da ya ɗauka. Ya ce, na yi amannan muna kashe kuɗaɗe masu yawa a wannan ƙasar, wannan ba ƙaramar barazana ba ce ga Amurka. Abin kuma da nake gani ya dace shine kashe kuɗi ta hanyar da ta dace, shi yasa na zaɓa a cire shi. Yanzu dai, Mr. Kevin McCarthy ya zama kakakin majalisar wakilan Amurka na farko a tarihi da aka taɓa tsigewa ta irin wannan hanya. Rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya inda gwamnatin ƙasar ta fara tantance bayanan jama'a ta hanyar amfani da tsarin rajistar kyautatawa 'yan ƙasa wato National Social Register a jihar Lagos da kuma sauran jihohin kudu maso yammacin ƙasar. Ta fara aikin ne dai domin tabbatar da samun sahihan bayanai kafin gwamnatin ƙasar ta fara bayar da tallafi na kuɗi ga gidaje domin rage raɗaɗin talauci a faɗin ƙasar. Wakilinmu na Lagos ɗin Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoto. Shirin da ministan harkokin jin kai da yaƙi da fatara Dr. Beta Edu ta kaddamar na gwaji a birnin Lagos wani mataki ne da zai taimaka wa gwamnati ɗora ɗan ba kan alkawarin samun sahihan bayanai don tabbatar da tallafin da za a bayar ya kai ga waɗanda aka yi shirin domin su. Gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar tallafawa magidanta da kuɗin ne a matsayin wani abu da zai taimaka musu gina kansu ta hanyar gudanar da sana'o'i da ba su damar rage raɗaɗin biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta da harkokin lafiya a wani mataki na samun nasibin rayuwa. Da take aikin tantance rijistar a gida-gida a unguwar Makoko wani yanki da ke da yawan 'yan rabana kawo da tamu a gefen birnin Lagos. Ministar Edo ta ce gwamnatin tarayya ashe take ta saka kuɗi a hannun 'yan Najeriya domin taimaka musu cikin harkokinsu na yau da kullum. Atisayen wanda na gwaji ne kamar yadda ta nuna shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana so a kwatanta adalci ga mutanen da ake shirin bayar da wannan taimako. Kamar yadda suka tsara zai zo da mutanen da aka ɗauki bayanansu ne tare da tabbatar da ko sun cancanci shiga cikin rijistar ko kuma akasin haka. A yanzu wannan shiri na gwaji ya zo da ɗaukar bayanan yankunan da ke a wasu unguwanni kamar na Okwagbon da Dogbo da Migbo